a kanki ko yana buga miki farjinki, wai shi ne namiji mai ƙarfi ko wanda yake biyan buƙata. Shi ita mace abin da ta fi buƙata, idan har miji zai yi mata a hankali kuma azzakarinsa baya kwanciya, to wannan macen tana son miji. Amma maza da dama sai kaga kawai burinsu idan sun hau kan mace su ringa buga ta, su ne mata da ƙarfi. Wata tun tana jin ma daɗi, wata sai ta zo ta daina ji, wata ma har ciwo ake ji mata saboda wannan bugun da ake mata. Dan uwa ka tsaya ka ji abin da mace ta fi so idan kana mu'amala aure da ita kuma ka shiga cikin farjinta. Bayan kun yi taɓe-taɓe, kun yi wasa mai motsa sha'awa, saboda wasa shine makunnin sha'awa. Kullum ina faɗa, ka taɓa ta, ka sha mata nononta, ka yi mata wasa, kun yi kisin ɗin juna, ta tsotsi harshenta, ka tsotsi naka. Haka dai ku yi sosai wasan nan mai taɓa zuciya, wanda jikinta zai tabbatar da cewar mijinta fa yana tare da ita, kuma za ta saki jikinta ne gaba ɗaya saboda ka ne mata wannan wasan. Wasan yana ratsa mata jiki. To a nan fa kafin kai wata za ka ga a farjinta har ya jiƙe, ya kawo ruwa. Da kanta za ta ce maka, gindina ya jiƙe, ya kawo ruwa. To daga nan abin da za ka fara, kawai ka cire mata kayanta, kai ma ka cire naka, sai ku ƙara motsa juna, ku yi kisin sosai, ka sha mata baki, ita ma ta sha maka baki, sai ka kwantar da ita ta kwanta ta kalli sama, kai kuma sai ka zo ka hau kanta, ka fara mulmula mata nononta, kana wasa da shi, kana shiga cikin, ka kwantar da kanka akan nononta, ka haɗa nonuwan guri guda, ka kwantar da kanka, ku ringa kisin. Ita kuma za ta ringa yi maka wasa da hannayenta daga bayanka. Haka daga nan za ka ga ta buɗe maka ƙafa, tana cewa baby ka shiga, baby ka shiga. To daga nan za ka ji farjinta ya jiƙe, ya kawo ruwa sosai. Direct za ka saka azzakarinka, ba wai ka shiga da ƙarfi ba, ka shiga a hankali, a hankali. In ka shiga gaba ɗaya, in azzakarinka ya shige cikin farjinta, to sai ku samu wani lokaci kamar minti 5 baka caccaka ta ba, baka ci ta ba, kawai kana ciki ka kwantar da kanka akan ƙirjinta, ita ma haka. To daga nan fa za ta fara shafa maka baya, kuna wasa. To sai ka ɗago kanta ka haɗa bakinka da bakinta, ku ringa kisin, kuna kisin. Baka san lokacin da ita da kanta za ta ringa motsi da ƙugunta ba, alamun cewa tana fa jin wannan daɗin. Daɗin nan yana kai mata. In kuka daɗe kuna wannan tsotsar bakin, to daga nan fa za ka ji tana katini, katini, katini. To sai fa ka ɗauko ka fara cinta a hankali, a hankali. Mata da yawa suna son maza su ringa cinsu a hankali. Wata macen ita da sauri take so, amma majority mata sun fi so a ci su a hankali. To daga nan fa sai ka fara shiga da farjinka, kana shiga da azzakarinka cikin farjinta, kana ci, kana fita, kana yi, kana fita, haka kana bugunta. To daga nan za ka riga ta yin release, saboda ai daɗin ya yi yawa. Ka shiga cikin kogi, ka jiƙe jagab. To daga nan in ka kawo, ba wai zarewa za ka yi ba, ka tsaya ita ma buƙatar ta biya. A nan fa za ka ringa taɓo mata ƙwaƙƙolin cikin gindinta. A nan ne za ka ji ta fita a hayyacinta.